Hello my dear. Allah ya baka lafiya da nisan kwana. Me gidana? Da fatan dai komai lafiya. Alhamdulillah babu wata matsala. Na dalla. Wani aiki zaki mun kaɗan? Faɗi yanzu nan a aikata don umarninka kaɗai nake jira. Fati ta yi min waya ba ta jin daɗi, wai kanta yana ciwo. Ki duba ɗaki na akwai wani magani da na so jiya, sai ki ɗauka ki bata. An gama, ai aiki lafiya, a taso lafiya. Allah ya dawo min da kai lafiya mai diya. Yawwa, na gode Aisha. Sai ka dawo. Barin tashi in cika umarnin mijina in ɗauko mata Panadol Extra. Ke! Ba za ku rena mun hankali. To aka kiga laifina, shi wanda ya ajiye ni ne zan cika umarninsa. To wanda ya ajiye ki din, ki ce mishi ba zan sha ba, kuma ni ban san ya kawo min yar aiki gidan nan ba. Daga baya kenan. Gaskiya Ahmad yanzu abin da kaman je ka kyauta. Ai wannan rashin mutunci ne. Yaya za a yi ni in bukaci abu ba da lafiya kaina yana ciwo. Me aka yi kuɗa balle romarsa? Me aka yi Aisha? Da har zaka ta ɗau maganin ta bani bayan kaina yana ciwo. Kai ba za ka zo ka bani.
Zaman idda, zaman idda, zaman idda a gidan kai ibada ne. Zaman idda, zaman idda. To, da kai nake. Ka ja wannan yarinyan kunne, ta fita daga tsabgata, ta fita daga harkata. Idan ta ce za ta shiga harkata, wallahi zan ragargaza mata bakinta. Me kika mata ke Aisha? Me ya faru? Fatima. Wai tsaba ki rainin hankali wannan yarin za ta gayyato kawarta su zo gida su ci min mutunci? Su haɗa kansu? Su zazzage ni? Aisha ina ke ina gayyato ka ku ci mata mutunci. Yalla bai dama wannan ba gidanka bane ba? Ah, it's my house mana. It's my house. To ai naga tana ikirarin tana cewa an zo har gidanta an ci mata mutunci. Na kuka ita ta sai gidan ta mallaka. No, gidana ne ai. To yalla bai naji kuma tana maganan karamar yarinya. Naga kuma daga ni sai kai. Yanzu zaka kalle ni ka kira ni karamar yarinya? Gaskiya ke ba yarinya ba ce. Kuma ka san ne maka alƙawari ba zan taba janyo maka tashin hankali a cikin gidanka ba. Haka yi. Kaga ka fita haƙƙin iyalanka ya kamata ka je ka fita haƙƙin gwamnati. Ma'ana kada ka makara. Haka ne fa. Ki san duk wanda zai yi latti a aikin gwamnati. In dai ba wani dalili bane to ha'inci ne. Yes. Wani dalili ba ai. A to karasa kawo. Ni dai na faɗa. Idan ba ta ji bacci ta zai gaya mata. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi bidin. Abokina na ce ban tambaye ka ba. Waya maganar Fati. Maganar tana nan ko ta gaba. Fati kaska. Kaska? To ta kawai dai ganin ta nake yi. Ka san ni kaina da Aisha tun da Aisha take min wannan kulawa shi sa kawai duk bana damuwa kuma shine wasu mazan suka rasa. Har yasa suke kula da wasu matan banza a waje. Eh ka ce haka. Tunda kaga Aisha ta samu kanka ba? Yasa kake da damar da zaka ga Fati gaskiya. Ka laifinta ne? Kana ba haka ba ni yanzu a zaman da nake da Aisha Allah irin dai kula da take min da kula da ni da take da abubuwa take min wala garan zauna haka ma ni ba sai na ƙara dan ni Fatiman ta nake da ita wallahi sai na shiga gidan nake ganin ta. Kuma ni da za mu zauna haka na ga ma ni ba sai na wani ƙara aure ba tun na samu biyan bukata. Kai abokina al'amarin da ya bani mamaki tun da yau gashi Fati yake kira da suna kaska. To ni ina ganin mafi sauki kamar da ita kawai huta. Mai dawa. Haba Anas. Ai ni yanzu inda nake cin wannan amarci na wa yanzu. Fati ta gaba kawai ta je can ta zauna ne in zauna da Aisha ta kasan ita Aisha wannan mata biyu ma ni ban ga amfanin su ban dai na tare da Aisha. In dai wannan kula da Aisha take ban za ta ci gaba da mu wallahi Anas. Kaga ya isa. Naga kai daga alama idan aka ganguro magana Aisha ka rika zuba kenan kamar da ya kone aka sai ka ce lalataccen rediyo sai zuba kake yi to a haka ana zo kamar da ba kamar adalci ni ne lalataccen rediyo to ai kai ne gwaran me da kai game da magana tafiyar mu a'a mutum zai rata ta sunan wani shi rarara to yanzu ga ki ma ai labarin ki ai ku ne ma iyayen labari ku da kuke zaune a gida sai dai ku yi tana da kawai Yaji yawa ake kiran ka haka ka ki daga waya. a tice take kira da Allah ya Ka daga mana ka ji me za ta ce maka. ke dai kin san dai halin mutum ne kawai kira ne na babu gaira babu dalili ta san muna tare kuma na dauka ma ba wata magana ba ce in nashi Ni da kai duk ba mu san gaibu ba sanin gaibu sai Allah ka daga ka ji ne. shikenan na baki izini yanzu ta kira ki daga Babba ai sai babba. Ai Fati sai Ahmad. Ahmad ai sai Fati. haka kika ce shikenan ba da gashi tana kira baba ni daga waya yanzu barin je in same ta a daki Sai ka tashi ka je ai. daji barin je in ji me yasa kake kira ashe da gaske kina kishi ai na ci wasa nake ni ba da wasa nake da ba Zaman idda, zaman idda, zaman idda a gidan kai bada ne.
Ni ba wannan channel nake so in kalla ba Aisha. Kin gani dama zaman dole nake a wajen nan domin lokacin dawowar mijina ya kusa. Kin ga kuwa gara in je in mai abin da in ya dawo ya gani ya yaba. Kallo ai sai ko na marasa abin. Kallo ai sai ko. Ai suka kula da kashi zai ɗauki. Da ki sake tantan bayan da ya fi haka da kin gane ƙurinki. Zaman idda, zaman idda, zaman idda a gidan ka ibada ne. Sarkin bacci. Zaman idda a gidan ka ibada ne. Zaman idda. Kare mu kai daga sharrin masu sharri. Zaman idda, zaman idda, zaman idda a gidan ka ibada ne. Zaman idda, zaman idda, zaman idda a gidan ka ibada ne. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. San da zuwa. Ba fada da malama ba, tsakar dare yake tsoro. Ka ji ka ko da tsokana. Ai gaskiya na dace da mata wallahi, ga ibada ga addini. Wannan abu lafiya ga kuma biyayya. Haba abin yayi. To na gode. Dama ko akwai wani albishir da nake son in yi ma. Kuma dai ina jinki. Ina dauke da juna. Da kika ce juna biyu. Alhamdulillah. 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 Hai. Allah na gode maka. Allah na gode maka ya Allah. Ka bani kyautar da arziki ko mulki bai sai mun ba. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Kai Aisha ke ma na gode miki gaskiya. Hakika nayi muna da wannan albishir naki. Kuma kin sa zuciyata fari da waraka. Sannu fa lafiya da wallahi. Ya Ahmad wallahi lafiya. Kowa lafiya ne ko? Lafiya lau. Ya wannan ma ya ce a da wannan wahala haka? Dai a yi haƙuri. Masha Allah. To mu an gode. Ai mun godiya da wannan ɗawainiya. An gode. Aisha kenan. Dama Aisha yana so ki zo. Kin ga Ahmad yana son ki. Kuma Ahmad duk abin da kike so shi yake so, abin da baki so baya son shi. To abin da nake so da ke ki dinga mai biyayya, kuma abin da yake so ki dinga yi, wanda baya so karki. Kin ji Aisha? Allah ya yarda anti zan yi amfani da abin da kika ce. To shikenan. Aisha, ya naga kin yi fari haka? Au, koda na ji.
To Allah ya raba lafiya. Allah ya raba lafiya. Kuma insha Allah zan dinga bullawa gidan. Allah da zan dinga zuwa. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. a kwana a tashi na yi biɗar komawa ya ke gamsuwa. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi biɗar komawa ka ke gamsuwa. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi biɗar komawa ya ke gamsuwa. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi biɗar komawa ka ke gamsuwa. Zaman idda, zaman idda, zaman idda a gidan kai ibada ne. Zaman idda. Fati wai kin gani da idaninki? Ai anti, ko ke kika gani sai kin amince da haka, saboda zaki ga ta canja, ta yi haske, ta mulmule, ta kai. Kai dakata dai na gaya min wannan abin bakin cikin. Ya ishe ni. Wallahi anti. A ce mu bar wannan yarinyar ta haifi a cikin gidan? A mun zama sori kenan. Gaskiya anti, kamar yadda na sani ranar mutuwa na. Haka na tsani ganin Aisha a gidan Ahmed. Balle a ce da ciki kuma za ta haihu? Fati, ban hankalin kina. Kina ji na ko? Muddin ina rayi. Muddin ina numfashi a doron duniyan nan. Ba yadda za mu bari wannan yarinyar ta haihu a cikin gidan nan. Za mu bullo mata bayan gida. Ko tana so ko ba ta so, ko ta sani ko ba ta sani ba. Oho, ke baki koma ɗakin mijinki ba. Ita kuma mu bari ta haihu a cikin gidan. Ha gangan kenan. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. Mai biya ka kula min da kanka. Zan kula miki da kaina, kuma ke ma ki kular min da kanki har inda. Zan kula da kaina haka da. Shikenan. Bye bye. Bye. Na yi miki mantuwa ne, na yi miki laifi. My dear, me ya faru? Me ya faru? Na manta ban tambaye ki me zan siyo miki ba. Kai! Kaga, duk abin da kaga ya dace ka taho min da shi, don na san duk abin da zaka siyo min abin da ya dace da ni. Shikenan. A dawo lafiya.
an kiya baki hanya na kula kwanan nan wani gani kike mu a cikin nan to wallahi ki shiga hankalinki idan ba haka ba zaki garshi mutunci da baki taba gani ba. Allah ba ki hakuri ni dai ban hanya. Ki tanka mana ai na dauka zaki tanka da kin tanka da zaki raina aya zakinta wallahi da sai na haka nake son ki mutuniya ta wallahi babu gudu babu ja da baya babu tsoro haka nake so ki dinga kwatarwa kanki yanci haka ake son mata kar su zauna su dinga kokarin kwatarwa kansu yanci in ba haka ba sai ki zama bora a ta dijan kan wa kika kawo ina yadda kika zo gidan nan haka ta zo gidan nan ba wacce ta wata ke kin fita ma dan ke ce uwar gida saboda haka ki ci gaba da kokarin muzanta mata kina takura mata kafin ya dawo ina son in ji ta tsani cikin gidan nan har Allah yi idama ya wajarar da ita ai wasa farin girki kaɗan ma ke daga cikin abubuwan da na tanadar mata shi yasa tun da na fahimci tana da ciki nake ta takalanta da zaran ta mu rashin kunya kan kutubi cikin ya bare kin ga idan ya bare shikenan dan hannu mutuniya ta haka nake son ki da kokari irin wannan a'a yayi kyau kin burge ni ki ci gaba da takura mata kamar ka faɗa babu sassauci tsakaninku da ita kin ji ko yawwa saboda haka ni kuma zan dinga kokari ai na gane ni ko na gane ta ɗaya bangaren yadda za mu samu ne ki rike Ahmed a hannu ki rike ingarmar sai yadda kika da shi ke sai yadda kika da wanda ke gidan nan gaba ɗaya ke dai bari kawai dai anti wallahi anti shi yasa ni nake son ki nake kaunar ki saboda na kula kina kaunata Fati ai dole in kaunace ki ke kadai fa kika rage min yar uwa a duniyar nan fa Allah dai ba mu sa kikan dade baki ban yan kuɗi ba yawwa ma a dinga kula ni dan zaura na baba ni suke ba Allah kana nan da cikin koshin lafiya ko a'a ba wata matsala Allah ya dawo min da kai lafiya
Hello my dear. Baban baby. A'a ba wani abu. Ka san ina son duk lokaci zuwa lokaci in dinga jin muryarka. A lallai ka ce in shirya waliman taron babban bako. To Allah ya dawo da kai lafiya. Baba. Number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Oh, aikin banza. Ni za wa raina hankali? Dama na san da wani kwarton ake waya, amma wannan cin amana da me ya kama? Wallahi ki ji tsoron Allah. Kin sa kina magana da wani kwarto. Allah ya sa ma cikin ma na mai gidan ne. Sashanci. Mutumin da ya tafiya tun ran da ya tafiya wayarsa a rufe, wai ki ce wai kin ke hello my dear. Wannan iskan da kika samu. Ba wani matsala. Zaman ida. Allah ya dawo min da kai lafiya. Amin. Uban 'ya'yana. A gidan kai ba da zaman ida, zaman ida, zaman ida, a gidan kai ba da ne. zaman ida. Allah sarki, tsakanin mata da miji sai Allah. Ai mace mai matsayi ne ma, har miji zai siya namba na musamman domin ita, ya dinga kiranta ita kadai. Barin taimaka in baki namban, kin dinga kiran shi kuna gaisawa. Sa 080. Ka rufe mu bakinki. 010 ne. Ni zaki yi ganganci? Ni zaki yi rashin mutunci? Ni zaki raina wa hankali? Hakkin kawo na zaki ban nan ba? A gidan kai ba da ne. Zaman ida, zaman ida, zaman ida, a gidan kai ba da ne. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi biɗin komawa ya ke gamsuwa. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi Wa alaikum salam. ka ke gamsuwa. Ya ka gani? Na yi kyau ko? Bale. Aisha. Come on. Na kanshi haka. Na A kwana a tashi na yi biɗin komawa ya ke gamsuwa. Zaman idda cikin gidan ke sarai sanya shakuwa. mu shiga daga ciki ka huta ko? Gamsuwa.
Fatima, ya kamata ki cire mugun halin da ke cikin ranki. Halima, wai har wani mugun hali nake da shi wanda ni ban sani ba, sai ke? Ina nufin ki ja ƴar uwarki a jikinki yanda Ahmad zai ji daɗi ya mai da ke ɗakin ki. Ta, amma kin san abin da ba zan iya ba kenan. Wai kin san ni ko da kishi? Kishin banza? Ai ki ja mijinki tarare shi ki mishi ladabi da biyayya, ai shine kishi. To Halima ya zan yi, ni ba yanda ban yi ba, na bi shi, na yi kwalliyar, na yi me, na yi duk a banza baya gani. Idan kika yi wasa nan da ɗan lokaci kaɗan sai dai ki kalli gidan Ahmad daga nesa ba a kusa ba. Ko babu wacce ta cuce ki illa yayinki Anta Sumayya. Kuma gaskiya nan fa ta yi tattaki har gidan nan ta zo ta ci mishi mutunci babu abin da bata mishi ba ta sille shi. Wallahi ba dan ta sille shi ba na tabbata da ba zai sake ni ba. Saboda Ahmed ni fa na san shi da kunya da kawaici. Kin fara fahimta kenan. Ya kamata nan da lokaci kaɗan ki nemo wa kanki mafita. Zaman gida a gidan kai ibada ne. Zaman ida, zaman ida, zaman ida a gidan kai ibada ne. Zaman ida, zaman ina jin ki Hajjaju. Wallahi in gaya miki dai abubuwa da suka cakuɗe amma yanzu ana riga na ɗauro kan gaba. Gaskiya ne. Ai mu irin mu ke kin san ba a mana kishiya. Ai ba ma gadon reni. Ki ce komai yayi daidai. Na ji daɗi wani. Na labarin kanmu kuwa. Ai komai yana tafiya daidai. Wallahi ta san. Yayi mutuniya ta hala ta bar gidan. Ai na gaya miki da kafarta za ta arce ta bar miki wannan gidan ki saka take wala ki bararraje ke da Ahmadu mai duniya ki. Ai babu wani wahalar da dai sa Aisha ta bar gidan nan. Ai kamar ne kika wanke kafa kika je gida kika kashe min aure, to haka zaki wanke kafa ki je ki turkusa a gaban Ahmed ki ba shi hakuri mai da ni daki na. Kin ga tafiya ta. Ni a duk tunani na ta haike sai suna ta koma ɗakin ta ya mai da ita Ahmed. Ruwa baya tsami banza. Wai in ba tsami aka ce da sirkin nono. Amma abin da mamaki. Ya kura miki ba ni minti biyu ki jira ni kar ki fita da Allah. To, bari in je da kaina. Ba banza ba. Wannan iya ma bata gaje mu ba. Ta gado mu inda da wannan abu. Ki jira ni. Ina jira. Ba ni minti zan sai kin dawo. sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi fitar komawa ka ke gamsuwa. Zaman ita cikin gidan kisa rai sanya damuwa. A kwana a tashi na yi bidin komawa ya ke gamsuwa. Zaman ita cikin gidan ke sa rai sanya shakuwa. A kwana a tashi na yi bidin komawa ka ke gamsuwa. Salamu alaikum. Salamu yawwa. Salamu alaikum. Yi mun magana da shi. Na zo da kaina. Yi mun magana da shi. Yi mun sallama da shi. Gaskiya ba zan shiga hurumin da ba a gayyace ni. Saboda me? Ba za ki shiga hurumin da ba a gayyace ki ba. Har yanzu ba ki bar tsoro ba. Ashe har yanzu ce ki bata bushe kamar tawa ba. Ki shiga ki mai sallama. Wani yana tare da iyalinsa. Ni zan shiga hurumin da ba a gayyace ni ba duk da yana tare da iyalin nasa. Har yanzu matsoraciya ce ke? Har yanzu matsoraciya ce ke ba jaruma ba? Ahmed! Ahmadu! Ahmadu! Salamu alaikum! Ahmadu!
Muna lafiya? Lafiya. Ɗau, duk kuna lafiya? To ya iyalin duka. Allah ya rufe asiri. Allah ya rufe asiri. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara maka kuma kwanciyar hankali da iyalinka duka. Ahmadu kenan. Dama na ce zan zo roƙe ka arziki. Kuma roƙe ka gafara. Bisa abubuwan da suka faru a can baya a da. Ka yafe mana ko in ce ka yafe min. Ai ni an tinka ce Ahmadu. Haka ne. Ayi hakuri. Ya anti dama ni wannan ai ni ban dauka da zafi ba dama ku ne kuka dauka da zafi anti. Kai ne kan mu ma ya wuce in Allah ya yarda. Sai kuma magana ta biyu. Na'am. Magana Fati. Ina so ka maida ta ɗakin ta tunda kaga ida ta bata cika ba da saura. Ai akwai ka da haƙuri. Anti kenan. Maida ita maida Fati. To anti kin manta magana da kika gaya min. Kin manta magana da kika gaya min a baya anti. Ko in tuna miki? Wace magana na faɗa ni yan nan? Kar ki manta cewa fa kika yi wai Fati bata rasa masoya ba. Tana da masoya 1000. Ko ba haka kika ce ba? Kai da Allah wa ike tuna baya? Wa ike tuna baya? Wa ike tuna baya? Ai duk abin da ya faru a rayuwa su ake amanta da shi. Ai duk cikakken kaka da sunan annabawa, sunan manyan mutane, sunan manyan sahabbai. Ahmadu mai duniya. Haba da Allah. Duk abin da ya faru a dare nan. Yanzu kawai ayi hakuri idan ta gama idda sai ta je ta samu su wayannan masoyan nata guda 1000 ko su za su iya dauka abin take. Tun dan wannan magana ce ta kawo ki kin ga tafiya. Karki da zai sanye magana da yar halal. Zai ga abin da zai faru in dai ni ce ina rai da lafiya. Ba wani duk ke take kamun wannan duk abin da yake dan da shi duk ke ne kuma huduban ki yafi huduban shedan muna zama mu lafiya kalau duk ke kika haddasa to me zaki ga Huduba ta fi huduban shedan fi huduban shedan kuma duk abin da yake hada da abu duk abin da ya fara duk daga ke Aiti na so in leko to sai na duba naga kuma dare yayi dan ba lalle ne same ka ba waji kai bacci. Dare kuma Amadu kaman karfe nawa? Misalin karfe 9 zuwa 9:30 haka. Ayya, ai lokacin muna karatu a wannan lokacin. Babu karatu kuma kana yaki da jahilci ne? Wani yaki da jahilci? Ai Amadu tunda na aure akalla a kullun a sati man so 3 ko 4 muke zama muke karatun alkurani da iyalina. Amma da yake ku ma'aikata ne, ai na san bai wuce ku yi ko so ɗaya ko so biyu ba sati ko? Ni ne? Ai nan Baba Baushe tunda na aure gaskiya ban taba zama da iyalina da ni wai mu yi karatu ba kwata-kwata. To makaranta kake tura ta na aure ko? Ba ɗaya. Kamar yadda na gaya maka ni ban taba yi ba. Ban taba gayyata wani malami da niyyar ya zo ya ringa koya musu ba. Kuma haka zalika su kansan ma ba su taba nuna min ko suna makaranta ko kuma su makaranta ta mata aure. Ai ko matsala. Kaga kuwa ka rage sauke wani nauyi da alƙawura. Ai Ahmadu hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kai aure ka koya matarka karatun alkur'ani ka ba ilimi idan kuma baka ci ka tura ta makaranta ta je ta nema to belle ma yanzu Ahmad ga idan baka so ka makaranta ma na matan aure inda makarantarwa yanzu zamani ne za ka ga matar aure ta mata wanta ta koyar da su bayan Qur'anin da hadisai littafan nan kala ana koyar da su kaga ya kamata ai idan kwata baka tura ta wannan ma wani da ka sauke ka rage kanka to ba mai yaman ma mai abin Muhammadu ko da astisu ka ringa ware kuna karatun alkur'ani da ilin idan wanda ma inda baka sani ba ta kuma ka inda sani ka tsora ta ba sauki wannan Muhammadu hala bane a gaskiya daure amma babu lokaci a samu mata ma aure a tattanin yana da kyau ko don akan ya'ya to idan ilimi to ta san kuma darajar ilimi saboda haka za ta yi kokari ta ga ƴaƴanka sun samu ilimi ka gani ai ya kamata Ahmad a canza Ahmed tun na gida na so in maka magana makaranta amma sai naga ayyuka sun maka yawa
kuma ita wanda na targa ba ta zuwa makaranta, shi yasa ne shiru da bakina na ci da tilawan wanda iya. Wato yanzu dai Aisha